tabbas 'yan Najeriya ba su ji daɗin mulkin Buhari ba, tabbas 'yan Najeriya suna jin haushin Buhari, tabbas Buhari ya yi kuskure. To amma abin da nake so jama'a su gane a nan shine, ko Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu muna yi masa laifi, mu roƙe sa yafiya kuma ya yafe mana. Idan ka ki yafe wa Baba Buhari ranar gobe kiyama, idan ana yi masa azaba, hakan ba zai kare ka da komai ba, saboda kai ma ta kanka kake yi, kuma menene ribar ka? Kuma masu yi masa addu'ar banza, ku sani cewa ko a musulunci hakan ba daidai bane, kuma na san kai musulmi ne, ke musulma ce. Ni dai har zuciyata har abada na yafe wa Baba Buhari, kai ma dan Allah ka yafe masa.